game da mace wacce ba ta jinin haila ko kuma wacce jinin haila ya ɗauke mata. To idan har kina buƙata ko ya ɗauke ne ya ƙi zuwa ko kuma baya zuwa ne ga baki ɗaya, idan har kina buƙatar wannan to wannan bidiyon naki ne, kada ki wuce, kada ku manta da duk izinin da muke baku shine sharing zuwa group 5, sannan like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan comment da salatin manzo Allah yana ƙara shirin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. Kada ku manta muna yin aikin jinnu ga mata waɗanda aure ya ƙi yiwuwa yayi nauyi kenan, 'yan mata ne su ko kuma zawarawa. Idan har aure, idan aka zo aka yi wa saurayi magana aka ce turo kuɗin aure, zai mi daga nan ba zai ƙara dawowa ba. Idan har kina da wannan matsala da sauransu, to insha Allah muna taimako haka, za ki iya yi mana magana a nambar mu ta WhatsApp wacce za ki gani akan page ɗin nan ko kuma akan wannan bidiyon. To yanda ake aikata wannan aiki na saukar da jinin haila, wacce jinin bai taɓa fita ba ko kuma wacce ya fara fita ya tsaya da sauransu. Idan har kina buƙatar wannan, ki saurara sosai. Za ki nemi wani abu da ake kira karan dafi. Karan dafi shine zai zama kamar alƙalami. Idan kin nemi karan dafin nan shine zai zama kamar alƙalami, za ki rubuta wannan musalsalin ƙafa 4. Musalsalin na ake rubutawa ƙafa 4. Bayan kin rubuta shi a allo ƙafa 4, sai ki wanke shi da ruwan sama ko kuma ma'in wardi ko kuma ma'in marsini ko kuma ruwan zamzam. A cikin waɗannan ruwan duk wanda ya samu insha Allah za ki yi amfani da shi. Bayan kin wanke shi sai ki samu zuma jassaka. Idan kika samu zuma jassaka sai ki zuba a cikin ruwan rubutu. Idan kin zuba a cikin ruwan rubutun sai ki sha da wannan miyar. Insha Allah in dai har kika yi kwana 1, kwana 2 zuwa kwana 3, bijahi sina rasulullahi, jini zai zo miki. Idan biki ta yi ba ki yi, nan ma Allah yadda zaki samu wannan jinin. Bijahi sina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan har ba ku yi follow din mu ba, ya kamata ku yi follow din mu domin samun irin waɗannan videos din akai-akai. Sunana Maisa.